Kabir ni ne. Na kira ka da waya na maka. Kana ina ne? A gaya min inda kake kawai kana ina zan so yanzu. To ga nan so. Abin da ya min fari kai ma zan yi maka fari. Ga zato na ko mutuwa na yi za ka iya auren iyalina kuma ka ba su kariya kamar yadda nake a lokacin da nake rayu. Ban da juna wata mace da babu wani dangantaka tsakanin da ita. Habibu, in ba na son ta fa, in ba na ra'ayin ta fa, in ba irin mata da nake bukata wace ba ya kake so ne. Ka manta da cewa na san irin mace da kake so. Ko ka manta da wanda kake magana ne. Habib ne babban amininka wanda ya san sirrinka wanda ya san halinka kai da kowa. Ko ka manta ne? Ban manta ba, amma kuma kai ma ina so ka yi la'akari da wani abu daya. Yadda ka san komai nawa, yadda ka san sirrina, yadda ka san abin da nake so, ni ma haka na san abin da kake so, kuma ni na san dalilin da yasa kake so kai wani abu da kake so ka yi. Ni a gare ina ganin ba da ci idan har ka ce ba za ka aure ta ba, to wallahi tallahi ni ma ba san aure ta. Babu wani soyayya da ya rage a zuciyarta ga macen da ta yi zaɓi ga aminina yardajena. Idan har kana so raina ya fani to ka amince da wannan zancen kawai. Amma Habib, Kabir, ka daina wasu wasu. Shin baka yarda da ni ba ne? Baka san cewa zan iya saukar maka da komai na rayuwata ba? Na tabbata Habib ba zai kyamaci yin sadaukarwa a gare ka ba. Me yasa kan imaninka bai yadda zai iya yin haka a gare ka ba? Amma kuma sai gashi ni da na zo daga bayan na fi yadda da amincin da yake tsakaninku, na kuma yadda Habib ba abokinka ba ne, amininka ne, amininka ne, amininka ne. Sauke kayanka a garinmu da zafi baka saba sallama nake kuna jina. Dago gashi yau ina ta bankwana. Dago zan bar gari kuna gana. Rana zafi inuwa na ni zana koma yau zan tafiyata ba zan zauna ba. Dago
dawo dawo